Assalamu alaikum warahmatullah. Ga waɗanda suke da kati na Paga ba kuma su da Skrill verified za su iya amfani da recharge.com wajen karta katinsu. Idan mutum ya shiga cikin recharge.com kaɗai abin da ake buƙata shine email. In mutum zai yi rijista zai zo profile daga farko ga email ɗina a sama, to in mutum bayi da shi zai ba shi daman ya sa email. Yana sa email kawai abin da zai yi shine zai zo nan gift card ɗin ya taɓa. Idan mutum ya taɓa gift card sai ya taɓa saman nan wurin search, kawai sai ya yi searching Astropay. Idan mutum ya yi search na Astropay, ga wannan Astropay na $10 sai ka taɓa order. Daga yanda mutum ya taɓa order daga sama ga nan yana nufin guda ɗaya sai ka taɓa view. In ka taɓa 2 gashi yana nuna maka guda biyun ne 2 times Astropay na $10 shine za su caje ka $26.98. To kada a mance Paga $20 ne. Ya mutum zai yi? Akwai promo code da mutum zai amfani da shi, sai ya taɓa wajen add promo code, kawai sai ya rubuta app soma. Kana rubuta app soma sai ka ce add promo code. Gashi nan promo code ɗin za a yi discount na 6.98 ɗin nan sai a caje ka $20 ɗinka gaba ɗaya. Iya $20 ɗin. Idan mutum Mastercard yake da shi, ko da yake Paga zallan Visa ne, kawai sai a bar shi a payment method ɗin nan a Visa. Amma misali in Mastercard ne, tunda UBA Master ma yana wucewa, sai mutum ya taɓa kan payment method sai ya zaɓi Mastercard. Amma tunda Visa ne, bari mu koma kan Visa mu. Kawai sai mutum ya ce finish order. Yana nuno ma nan sai ka ce complete payment. To daga nan zai kawo ka inda za ka sa card details naka, kana sakawa shikenan a turo ma OTP su caje ka kuɗin da za su caje ka. Sannan ga wanda ya yi suna ɗaukan 10,000 ne da 200. Mu kuma muna siya 12,200, riban 2,000 kenan. Number da za a tuntuɓe mu yana kan description namu insha Allah ga mai buƙata. In ka yi sai ka turo mana instantly mu biya ka kuɗinka. Wassalamu alaikum warahmatullah.